Ina so ka ga me abokin ka yake da wayarsa. Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha namu mai albarka na Isa 3020 TV. Yau da na zo muku da wata hanya ne yadda zaka iya bibiyar wayarka ko an sace, ko kuma zaka iya bibiyar wayar ɗanka ko na budurwarka ko na abokinka. Ka ga me yake da wannan waya, ka ga komai da yake da shi, hatta kyamaransa zaka iya amfani da shi. Amma kafin nan, don Allah duk wanda bai danna subscribe ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa sai. Bari mu koma kan wayar mu ga yadda abun za su kallon mu. Kamar yadda kuke gani, idan mun koma kan wayar mu za mu shiga browser ne. Bari mu buɗe Chrome browser. Bayan mun buɗe browser mu za mu shiga inda ake search. Za ka rubuta mobile tracker, mobile-tracker gashi nan free.com. kun ga yana rubuta haka, za ku danna. Bayan kun danna sai ku shiga install application free, shi za ku danna don ku yi downloading. Amma ni already za ku danna shi, za ku yi downloading yanzu. Danna install application, kalla download mobile tracker, sai ku danna. Bayan kun danna sai ku yi login. Bayan kun danna sai ku yi login. Amma an baka da account nashi, dole sai ka create na account nashi sannan zai bar ka yi login. Sai ka danna download application. Wannan test ne na nuna cewa kai robot ne ko kai ba robot. Sai ka kwafi wayannan lambobin da ya kawo, ka sa masa a wurin 13569. Ka fi mun download. Kun ga kamar yadda ya nuna mun haka, gashi ne yanzu ya fara downloading. Gashi nan ya gama downloading, sai ku yi installing. Bayan kun gama installing nashi sai ce turn on play protect, sai ku danna decline in ya nuna maka. In bai nuna ba kuma dole sai ka je ka kashe play protect na wayanka, sannan application din zai aiki. Dan ka san application din na duba sirri ne. Bayan ya gama install sai ka danna open. Bayan na danna open, kun kalla abubuwan da ya kawo mun ai play protect. Yanzu na riga na disabling na play protect na wani. Idan baka yi disabling nashi ba zai nuna ma, sai ka yi disabling nashi. Sannan notification shi ma sai ka danna. Yanzu kaga na yi turn off. Zan zo in kashe notification na play store na gaba daya, na kashe. Na yi back. Sai install unknown apps, shi ma sai ka kunna shi. Kun ga sai ku taba wannan wurin da ya kawo din. Bayan nan sai ka danna download mobile tracker free in bracket apk, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, network namun baya gudu ne, amma bayan ka taba shi bare ba ta wani lokaci ba a wurin downloading. Amma ya danganci yanayin network na inda kake. Bayan ya gama download, ya nuna mana the download of mobile tracker free is finished, you can now install it. Wato download din ya kare, yanzu za mu yi installing na shi. Sai ka danna install mobile tracker free. Na danna, in kalle shi ya kawo wifi ba, yana installing. Bayan ya gama installing sai ku danna open. Bayan ka danna open sai nuna please indicate your reason for using this app. Ka sa dalilin da yasa za ka yi amfani da wannan application din.
ma wayanka ne ko kuma na yaronka ne ko kuma na ma'aikacinka mai ma aiki kenan. Yanzu tunda wayar mu ne za mu yi aiki da shi, za mu sa my own device. In ma wayan yaronka ne za ka yi aiki da shi, ka sa ka ganin wani irin abubuwa yake yi, browsing nashi da yake da sauransu, sai ka sa wayan yaronka. Amma yanzu tunda a wayan mu za mu gwada, bari mu sa my own device, sai mu sa ka danna next. Bayan ka danna next sai ka kama wannan wurin, wannan shine abun nan nashi kenan, agreement nashi. Bayan ka yi agree da privacy and policies nashi, sai ka danna I acknowledge having read and accepted the terms, sai ka danna next. Bayan ka danna next, welcome to the mobile tracker free app. Idan kana da account da wannan mobile tracker free app sai ka danna login kawai. Amma baka da account da su, dole sai ka bude. To yanzu ni ina da account, no need in sake bude, kawai zan yi login. Sai ka yi login. Bayan ka yi login, wayannan abubuwan gaba daya ana so ka kunna su ne. Wayannan gaba daya ana so ka kunna su. Bari mu fara da na farko. Mun ba mu application din permission, allow. Device administrator shi ma activate. Enable notification shi ma go. Sai ku zo kan wifi shi ma ku kunna notification nashi, allow. Enable accessibility shi ma sai ku danna go. Ku danna wurin security na ku kunna shi. Wannan ma screen capture permission shi ma sai ku bashi. Usage data shi ma sai ku kunna na wannan application wifi. Disable app notification shi ma sai ku kashe, bare kawo notification ba. Shi ma sai ku danna. Wannan already mun riga mun kashe shi tun da uninstall download mtf, sai ku danna. Zai uninstalling na application din, saboda daga zaran ka installing, idan ka zo ka danna uninstall zai bace ne. Sai ka danna next. Nan kuma login ne za ka yi. Yanzu a misali tunda ni na da account, barin sa na yanzu na login. Bayan na login, ga abun da zai tracking a wayan gaba daya. Kun kalla screenshot, sms, kira, call recording, hotuna ne gaba daya, history da application inda aka yi blocking nasu, contact, duk sai ku kunna shi. Da website inda ma an yi blocking nashi ne, duka sai ku kunna shi gaba daya, sai ku kunna shi. Ga sunan wayan nan, ga sunan password command din nan. In kun danna sai ku danna save. Bayan mun danna save, yanzu haka mun riga mun gama da wayan mu. Bayan mun gama da wayan mu, bara mu dawo kan kwamfuta don gwada wannan application da muka gama seta shi yanzu. So abu na farko da za mu yi fara yi, mun dawo kan kwamfuta, za mu bude browser. Bari mu bude Chrome browser. Na bude Chrome browser na, sai ka shiga wurin search, same yanda ka shiga na farko na waya, sai ka sa mobile-tracker-free.com. gashi nan ma sai ku danna, amma na aje muku link din a description. Sai ku shiga na farko, mobile tracker free. Bayan ka shiga, ta sama a hannun hagu sai ka je ka taba wurin inda aka sa login. Login din kuma dama na fara muku, sai kuna da account ne sannan za ku yi login. In baka da account sai ka yi sign up. Yanzu ni barin sa nawa, na sa nawa, login, barin sani. Yawwa, kun kalla ya budu. Yanzu haka ya riga ya budu. Application ɗin can da na sa a wayan
yana min monitoring na komai da wayan yake yi. In ma kira ne gashi nan, in ma calls ne, SMS ne, ga sunan dai duka. Ya nuna har battery percent na wayan yana 22%. Gashi nan ya nuna calls, ga location ma, ga hotuna duka. Komai da wayan yake yi. In ma wani website ne ake hawa da wayan aka yi blocking, duka zai nuna mu gaba ɗaya. Abinda dai kawai wayan yake yi zai nuna mu koma mene, kuma kai ma za ka iya control na wayan through wannan wurin. Yanzu bari mu shiga wurin live viewing, mu ga kyamarar yanzu yana kan daidai mene. Mun danna, bayan mun danna na ga zai ɗan ɗauki yau gashi nan. Bari mu buɗe kyamarar baya. In ma kana so ka ji da muryar mutum ne da audio ne, duka wayan nan za ta ɗauka maka. Kuma wani ne ya je wani buɗe wayan, kana so wayan ta ɗauka ma audio, za ta ɗauka ma. Yanzu mun danna yana loading, zai buɗe mu kalli daidai inda wayan take, wani video take ɗauka. Yawwa masu kallon mu, kun kalla ya buɗe ba? Kun ga yana ɗauka kwamfuta na, kun ga yana ɗaukawa. Yawwa kun ga yana ɗauka kwamfuta na. To masu kallon mu, duka dai a nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin namu.